Masta wallahi garin nan duk gaba ɗaya koyi. Kai ai ka bari kawai ni gashi ma ina son in je makaranta amma saboda babu kuɗi na ma bar karatun ma gaba daya. Baba me zai hana mu tare hanya ga irin yadda an kai je aka dan samu abinci mu tare mana ka san yadda ka kawo shawara wallahi. Ya fa kawo shawara kawai duk wanda ya wuto kar ku ji komai ni na sa a kwace komai na hannun shi ko dan makaranta ko waya ko kuɗi kai ko gwalagwalai muka gani ga yarinya an shi su ko tsoho ne ba za mu raga ba yau tunda ba sana'a a Najeriya to kawai mu ma yadda muka so haka za mu Najeriya no good. Uga fa jiya Allah an kawo samame fa. Suwa kenan. Jami'ai sun shigo wallahi. Na sanda. Ka gane uga. Ba na ce maka in bana nan ba. Ku ringa ɗaukar action. Kan malaka Holland sai na yanka su. Uga. Jiya ma fa ɗayan na mai scissors. Allah. Maker Productions. wata nan an so min kayanta. Hey, ka wannan wayar. Ka wannan wayar. Kun sani ko wace ce? Ke, wace ce ke? Ya kauna fiya ce. Uga fa kira ya shigo. Aye fiya dalla. Sauratu. Ajima voice on this beat. Uga, saura gaji. Yarinya an ce ki kawo waya. Mu a nan layin dogo wallahi ba a muna haka ba a muna sakeranci kin gane ko. Dalla ban waya nan. Zaki bada wayar ko sai miki balle ne wai. Na sanda. Ya gane uga. Ni da ita in ga hankalinta. Ai ba ta kanka bane dawo. Hey, Uga, hizari ya kai. What?